Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci sai ce ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wato jama'a, a gaskiya fi sabilillahi ina so ne in ɗan yi muku wani ɗan jawabi kaɗan a game da irin wannan wawuya, wata jaka, wata kucaka wanda ƙwan ƙadangare ma ya fita daraja. Tunda wannan wawuya ce, dan Allah dan annabi ka duba ka ga wai short nika ta ɗauko ta sa, wai domin wai ta nuna wa mutane cewa wai abin hotunanta da yake yawo wanda muka gani, wai ta nuna cewa wai a'a ba haka bane, wai abin bai dame ta ba. Ƙarya take yi. Kuma ka duba wani abin haushi, abin takaici, wanda ko shef na kirki na mace ma wannan ba ta da shi. Kawai ta shigo cikin Hausawa, ta shigo cikin musulmai, tana so ta ɓata mana tarbiyya da rayuwa irin tamu ta musulunci. Allah wadaran irin halinki wannan Munirat Abdulsalam. Allah wadaran irin halinki. Allah wadaran irin halinki. Wannan ba rayuwa wace. In kina ganin rayuwa ce haka za ta miki daidai, fine, ki je ki ci gaba da yi. Amma mu a matsayinmu na musulmai na Hausawa, dole idan kika yi wani abu, wallahi azimu sai mun faɗa. To, mu dai sai dai mu ce Allah ya shirye ki, amma wallahi ko tsari ba ki da shi. Ni aka bani kyautar ki ma wallahi ba na so. Me zan yi da ke? Wawuya kucaka kawai jaka, wata bata san me take yi ba, wai neman kuɗi. Neman kuɗi da iskanci zai yiwu? Kuma asirin da aka tona miki ai mu mun gani, dan ba ma so mu fito mu yaɗa ne a duniya su gani. Haramun ne a tare da mu. Sai dai mu ce Allah ya shirya kawai.